Oh, Benny Sticks, the Mr. Producer. Ni ne, wani bai ganewa ni ne, yaro dan baba ni ne, esedin waka. Kuɗi ne mun riga mun tara a banki, babur da mota fa dole sai da tanki, su masu kilisa mu bar su da doki, cikin yau da gobe fa zan zama zaki, ikon Allah ne ku daina yin mamaki, mai daukar babba da ya maida shi sarki, ya dauka kaskantacce ya danka mai mulki, musulmai mu dage da yawan ibada, ramadana ya zo sai mu cire ganda, mu roki ta'ala ya ba mu shahada, goban mu qur'ani ya zan muna shaida, mu samu shiga tutar babban kwamanda sayyidul wujudi Mustapha Jakada, ni mai sansani kuma ku zama shaida. Ni ne, wani bai ganewa ni ne, yaro dan baba ni ne, esedin waka. Allah ta'ala ka hada ne da zango, har ma a ce gare ni ya zama jigo, waka ta shiga Ghana har da Togo, Tunisia, India, Rasha da Congo. A sannu yaro zai zama ango, don duba lokaci na daura agogo, mahasada kawai ku bar jama zango, ku daina sa ido ku nemi sana'a, munafiki fa na ga bashi da sa'a, makin na gaba kun ga bashi da da'a, ku zo mu je gaba ku bi ni da bashi, yaro sai yayi rarrabe ya ka tashi, iya fahimta ta rogo baya toshi, ku ki zango rabbana sai ya so shi. Ni ne, wani bai ganewa ni ne, yaro dan baba ni ne, esedin waka. Ha akwai yaki gaban mu ranar kiyama, mu shuka kari sharri kar da mu soma, mu girmama manya mu samu salama, mu girmama sifiliyan da hukuma, waka gare mu sana'a muka soma, Allah in za ta sa gaban mu nadama, har abada tsare mu kar da mu koma, mu dinga lazumi mu dinga salati, Allah ka tabbatar da mu kan saiti, saboda da sayyidi sadati, roƙo nake gare ka rabbul zati, waka ta shiga lunguna har titi, duk inda na shigo su gane ni ne SAD da kusan wane ne.